musulunce da suturce jiki duk a yalwace ta yi kabri cip-cip a mutunce ta ja ƙasa ta wuce a tsabtace babu ƙawa kuma babu turare ba shuhura ga hijabin mace ba ta kama da tufafi na maza ko matan arna a ƙazance mai tsoron Allah ta kiyaye ta samu sakamako keɓance bayan lada kuma ga ƙima da lafiya ga ciki likitance wadda ta ce ita ba ta hijabi ta yaho gele duk a talauce tana ta tallar kanta a hanya alau a gari lalace tana ganin wai ita ta waye saboda shirme ga ta ahunce ta bar Allah ta bar manzo da sahabbai mata a takaice mu ji tsoron Allah mu kiyaye mu sa hijab amma musulunce